هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه ينذبنا هذا القرآن هو الهادي من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقص في ملكه جود الجاهدين الحمد لله الذي أنزل سكينته على المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وبعد أيها الإخوان بعد بسم الله وسلسلة نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منا الله قدي أمر أمسركي ميكوا ميكومي me aje komi de gadama de yakka drace mu da zagayo a wannan bagiri yayin wannan masallaci kuma ɗaya daga cikin bagirai wanda ake karanta alqurani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daman wannan wurin yana ɗaya daga cikin wuraren da muke gabatar da wa'azi sananne ne kuma kowa san da cewa wannan wuri wanda ke zauna gabatar da wa'azi alqurani mai girma to sai dai a yau ubangiji Allah ya sa mun zo nan tare da wani babban bakon malami da muka yi da ya mana ziyara ta yammantaka ma'ana ziyara ta yammantaka ta musulunci shine malam Sheikh Hamis wanda yake shi ɗan Nijar ne ɗan Galmi ne amma mazaunin Jos ne a Jos ya yi karatu banci ya yi karatu a Jos ya je zamfari na koyarwa yayin yana karanta suwa a hali yanzu kuma malamin ya ci gaba da karatu a jami'a ta Niamey Sa'ayi to muna ce wa malam barka da zuwa kuma maraba da bakon babban bako da muka yi malam Hamis Allah ya saka masa alheri ubangiji Allah ya saka masa alheri firdaus alal haƙiƙan wa'azi ya gabata jiya malam ya mana wa'azi mai ɗimbin albarka da alheri da yake cikin wa'azin kuma yau ma malam ya ci gaba da ƙoƙari ya yi wa'azi da safe na mata zalla Allah ya saka mana alheri kuma mata su ma sun ba da haɗin gwiwa sun halarci wa'azin suma Allah ya musu albarka Allah ya barasu albarka kuma Allah ya sa wa'azin da aka yi ya zamanto ya yi tasiri gare su yayin ya amfane su sun kama hannun biyu sai aiki da shi don ya kare su saboda wa'azi idan ka ji ka riƙe ka aiki da shi wallahi kai ka ribanta wallahi kai ne ka ribanta idan ka ji wa'azi ba wai waka ba ce ake barka a tarbiyyar ta wuce in ka ji abin da aka ce yana da kyau abu ne mai kyau gare ka ka kama kayan girshi wallahi kai ne kai ribanta abu mara kyau kuma ka bari kuma wallahi kai kai ribanta saboda me an nuna maka hanya wadda take taskira idan Allah ya sa ka bi ta musulunci nan wallahi bai bar mana komai ba an koya mana duk abubuwan da suke mafi alheri gare mu saboda me saboda Allah subhanahu wataala yana son mu ya nuna mana ga abin da za mu yi mu samu tsira ga abin da idan muka yi shi a'a ba za mu kai ga cin nasara ba Allah ya kare mu kenan musulunci abu ne wanda yake wajibi abu ne wanda yake ba koyi ba ba a rewarsa
me yasa nake ba arewa ka inda ana rayuwar musulunci da wannan malamin bai san kowa nan ba bai iya tasowa ya taho har yanzu ya same mu kuma mu yi hannu biyu da shi mu marawa da shi har ya kawo mana wani sako wani goro a cikin al'amuran addinin musulunci kuma mu kama ya zama ta umarka ya amfane mu da haka musulunci ba da boyo ba duk abin da kaga ana boyo a kai shi to wallahi ba gaskiya a cikin sa duk abin da ya zama to za a koyo ne ko to wallahi kai kai shakka komai ba gaskiya a cikin al'amari musulunci tallashi ake yi baza shi ake yi a faifai mai dauka ya dauka ya libanta ya amfane shi wanda kun bai dauka wani uzu billahi min zalik ya bari kuma shi ya sara da haka al'amari musulunci ba wa bane na koyo abin wanda ke ake baza mutane shi ga faifai yani ga hili ba boye ba irin na aiki sai ka kama ka aiki da shi kuma da bari ka gure shi ka samu tsira Allah ya taimake mu ubangiji Allah ya sa dalilin wannan azazi zama dalilin shirin mu kuma Allah ya tara mu a cikin gidan aljanna haka aljanna firdaus Allah ya taimake mu ba tare ba ta lokaci ba Allah ramma Abdulsalam Ishaq sai kusanto malamin nan insha Allah a cikin wannan azizi zuwa lokacin da ubangiji Allah ya kaddara mana Allah ya mana jagora kuma Allah ya mana mafaka Allah ya sa wannan azizi da ake yi ya zama to ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu saboda wa'azi kan mutane su ga al'amari na addinin musulunci kawai a da lahira ne ba haka bane kai kanka zamanci ku duniya wallahi da musulunci dan Allah ya sa kana da ilimi kasai sai ga rayuwarka ta zo da wati mai sauki saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man kana yuridu dunya falyata'allam wa man kana yuridu al-akhirah falyata'allam wa man kana yuridu kilayhuma falihi bil-ilm falyata'allam yani idan duniya kake so ka nemi ilimi sai ga duniya ka tashi sauki da duka haka idan lahira kake nema ka je ka nemi ilimi in ma duka biyu kake so ilimin da ake bukata ka samu ilimi sai ga insha Allah al'amarin ka na duniyar ka ya ma sauki ka rayu ba cikin kunci ba ka rayu rayuwa mai kyau saboda mi kana da ilimi saboda ilimi Allah subhanahu wa ta'ala ya fara cikin wannan yace la yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun aw hal استغفر الله هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون تنبيه الله يكي شن سنة دي بيتا سكن زمدي وإن نند سكت سنونو سني با أمسا با دي بني بلغة مكونا دي با وان دي سني وان دي سني با دي بني ناكا مجيب من المسن يرغا وطام وغنش لما الله أكن سني با أكن جاهل جيبا أدين المسن جيبا أنشي أكن ناقدا ما كوكما أكن حكا يكما تاعا باشي حكا شريعة تزورش Allah ya taimake mu. Allah ramma bai mazo ko ba ya sani. Allah ramma Abdulsalam Ishaq. Ba ya ku sani?